Ba sai kana da kuɗi za ka samu soyayyar mata ba. Idan an fika da kuɗi, to kada ka yadda a fika da kwalisa. Ka zama mai iya wanka, mai iya ɗaukar wanka, mai iya kwalisa, mai iya shiga. Wannan abu kaɗai idan ka iya shi, to za ka samu soyayyar mata ta ko'ina. Ka zama mai tsaftar jiki. Jikinka a koda yaushe ya kasance akwai tsafta. Ka zama mai tsafta a tufafi. Ka zama mai tsafta wajen kwanciyarka, wajen yin mu'amalarka da sauransu a ganshi cikin tsafta. Abincin da zaka ci ya zama mai tsafta. A wajen magana ka iya magana, ita kanta tana ba wa mutum daraja. Haka mu'amala. A wajen mu'amala da mutane ya zama ka iya mu'amala sosai da iya siyasa, zama da mutane lafiya. Shi ma wannan yana ƙara wa mutum daraja, ba sai kana da kuɗi ba. Ka zama wurin zuwanka da inda zaka ke a mu'amalolinka da mutane a kasancewa wuri ne na mutunci. Kada ka je wurin da bashi da mutunci. Sannan ka zama mai neman ilimi. Ka zama kuma mai riko da addini. Wayannan abubuwa suna jawo mutum daraja wadda kuɗi ba za ta iya baka ba. Don haka kada ka yadda idan an fika kuɗi a fika da kwalisa, da tsafta, a haba da iya ɗaukar wanka.